yanzu ga kinan yanayi ya ce akuya ta miƙe bayar Allah ba dole magana ba mutum kina ya mace ba wani abu wannan ba network kina ya mace hakan ka gani ba a jaga jikin kin banda kan hakan ka gani kace kana so da ke baki da network ga hinan duwawun ki wa akuya ta miƙe kuma a ko ina na juya mace ce kana turawa ka gane ba sai rashin gurin motsi amma a hakan ka gani kace kana so dan takara kuke da Ahmad sarkin ruwa ni kuma zan aure kai kashi ni kashi Ali duk lokacin da mutum ya tsaci kasa irin wannan yanayi na soyayya to babu abin da za a yi masa sai rarrashi kamata yi ka rarrashe yanzu a yanayin da nake ciki da ni da yaro babu mararraba wallahi ba mararraba da ni rarrashe ka? Ka rarrashe ni haka ba Allah sauƙi rarrashe ka kai ta yi don ubanka ka fashe in dai sai rarrashe ka za ka yi Sani. What is your name? eh Yes, I mean, what is your name? Sorry, but I think you're a graduate. har shi aka sace gaba ɗaya wallahi Nana? Na'am? dan girman Allah ba ki taimaka min ki ban damar na samu na auri karuwan ni kana zama cikakken dan iska cikakke abokanai na yan bariki su ne suka ga na dace da Zara baby yar gidan hajiyan daɗi ta daɗe tana taimakawa matasa da lojin kyauta ko a murza maka yar mu kyauta ko a siya maka kwaya kyauta ko a siya maka iskanci kyauta ki taimaka min dan girman Allah babata mai share hawayen wannan ki share hawayen dan nan ki samu ya aure karuwa cikakkiya kai na da mutumin banza bane Allah baba saboda abin da ya sa ma ba zan doka ba ta hauka yanzu ba saboda darajar iyaye nan ƙasa ba sauki sama za a iya sulhu kaga soja ne ni kuma dan sanda ne ni dan karota ne ni in ta juye dan union ne ni in ta juye dan agaji ne ni idan ta kai ta kawo dan hizba ne ni idan rai ya ɓaci zan iya kwamati daga har agaji zan iya yi zan iya gadi kaga abu goma nan daga na gaya ma aiki na ne saboda haka idan